قائم تشربك الوحوش يتي يا إبراهيم أورين ولاية ني كمان ريجياني وأنت أما كي إبراهيم بحر كي تيوكولي كي قلبيني وانا بايا نمتوكا سيسي إن لم تشربك البحايم إن دبوبين جدا وسوسو إشارو وانكا با تشربك الوحوش دبوبين داجي لابسوسو إشارو وانكا ليتبتا با yau duniya ina ne wai gon malami ke da almajirai kamar Sheikh Ibrahim to asalin shi kamar yanda yayan su shine Alhaj Muhammad Saidi Muhammad dan Saidi Alhaj Abdullah baban su Shehu ya ce asalin su daga Larabawa ne wannan kuma ya dace akwai wani bawan Allah wanda yake jini ne na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma yana daga cikin ayan sarakai ya taso daga kasan Jazair bimana Algeria kenan yana yawon neman ilimi na duniya a cikin yawace-yawacen shi yana karatun duniya sai Allah ya sa ya shigo a kasan Senegal a lokacin ya zo ya tarar da wani basarake ana ce masa Damir Kajor wanda basarake Damir Kajor ya karbi bakoncin sa ya girmama shi matukan girmamawa shi wanga balarabe ana ce masa Ridal Akbar shi Ridal Akbar nga she wanga basarake Damir Kajor da yayin sha'awan sa yayi ba kuma da karatun sa sai yana da ɗaya ana ce mata Jai sai ya dauke ta ya aurar da ita ya ba Saidi Ridal Akbar da aka ba Saidi Ridal Akbar sai ya sa mata suna Anisati ya mata lakabi yana ce mata Anisati bi mana me debe mini kewa a cikin larabci to ana kiranta Anisati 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 sai ya zamo ka san ba kowa zai iya kira ba wasu ya musu nauyi su ce Anisati ce suna yanka wasu na ce nyas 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 akan haka wasu maluma suka ce daga nan aka samu lakabin gana nyas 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 amma asalin shi daga Anisati ne wani ruwaya aka ce a shi wanga Ridal Akbar da aka aurar da matan nan aka bashi ya haifi da sai ya sa madan ga suna Samba shi wanga Samba shi ma sai ya haifi Muhammadu al-Amin Muhammadu al-Amin da ya haifi nashi dan sai ya sa masa suna Bakar Bakar kuma da ya haifi nasa da sai sa masa suna Mademba shi kuma Mademba da ya haifi dansa sai sa masa suna Muhammad Muhammad shi ya haifi Alhaji Abdullah walidin su Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu to shi wanga dari da Akbar Samba wai shi ne ya kamu da ciwon ido walfawa in sun zo gaida shi sai suna tambayar sa da yaren wal suna cewa ya Samba sabat bi munginyas ya Samba ya ciwo idon naka yayi sauki munginyas to wai daga nan aka samu lakabin yas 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 wallahu a'lam to baban Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu kamar yanda muka faɗa sunan walidinsa Muhammad Muhammad shi wanga Muhammad shi ya rufi Sayyidi Alhaji Abdullah Sayyidi Alhaji Abdullah walfawa suna masa lakabi da ainihin Sayyidi Alhaji Abdullah walidina Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu suna masa lakabi da Bomba Abdullah Barfal Jihati Dembagai Samgam Samgiya lakabin da suke kiransa da shi kenan shima ya auri mace mai suna Nana Aisha ƴar wani babban mutum ana ce masa Saidi Ibrahim Nana Aisha uwar Sheikh Ibrahim ita ma ana mata lakabi da Mam Asu Janka Yayi Bai haka suke kiranta to an samu ruwaya daga Saidi Aliyu Sise Kalamul Faida radiyallahu ta'ala anhu yana cewa shi ma ya samu wangasance daga kanin Shehu mai suna Saidi Abubakar Sirrin Bai yana cewa uwar Shehu Nana Aisha ta ce
farkon wata da ta dauki ciki shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin bacci ta yi mafarki tana tsaye akan wani wuri wanda yake madaukaki a kasan shi akwai rijiya sai ta ga alaman ga wata ya huro daga ainihin mahudansa wannan wata da yazo sai ya fadi a kanta ta farka da gari ya waye ta je ta ba baban shehu labarin wannan mafarki sai ya ce mata ki goye wannan lamari naki karki yadda ki ga ya ma wani amma muna fata zai zama alkhairi to a takaice ciki ya samu wata tara sai ya dace a cikin wannan wata ne watan Rajab watan Rajab kuma ya dace 15 wanda yake shine zance sahihi wasu sun ce 14 ga Rajab amma 15 shine muka fi dacewa akai domin shine Shehu Muzaim ya karantar da mu kuma haka ya samu wanga labari daga kakanmu Sheikh Alhaji Harun Muhammad At-Tijani har ya kasance ya rubuta a cikin baiti na datin da aka yi Shehu Ibrahim yana cewa wa bi yawmil khamis khamis ashr min rajab hal athur hadha ar-rais كان لدي لسرور يوم الاسعار يتبت هذا الشيوى ياداتي أتكي واتا رجب ني غوم شابير هجرائينا دا دوبو دا داري اوكو دا غوم شا تاكوس وانا رواية أكتي دا داري دوبو دا داري اوكو دا أشيري والله أعلم هو الشيوى تتي ياداتي أرانان الحميد bata ji cikinta alaman haihuwa ya kama ta ba sai bayan sallan azhar bayan sallan azhar sai ta ji alaman cikin nan yana motsawa amma Allah bai kaddara zuwan Shehu Ibrahim ba sai bayan la'asar tace bayan la'asar ne sai ta ji alaman abinda ke cikinta yana son saukowa kuma ta ga mamakai da dama kuma ta ga wannan haske ma'anawi ta ga wannan haske a wannan lokaci bayan la'asar tana cikin wanga hali sai ta haifi maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin ma salami على حبيبي سيد الكيان أبو سلامتي ما سلامي على حبيبي سيد الكيان أبو سلامتي ما سلامي على حبيبي سيد الكيان على الحبيب سيد الكيام حتى لربي على اللقاء أفر رازي من زي الحوان على ألف صلاة ما سلام على الحبيب سيد الكيام بدر البدور بعد البرغور الفيوض والغات مسان على الف صلاة ما سلام على حبيب سيد الكيام برام هازي برام سامي برام هازي برام سامي برام هازي برام سامي وقعد الكفا على الف صلاة ما سلام على حبيبي